yanzu ƴar uwarka ka ƙi ka gaya mata gaskiya ko ka ƙi ka fahimtar da ita Allah ko ba ƙawa'idi ba ishimawi ba risala. Ta yi birthday a Kaduna, ta yi birthday a Abuja, ta yi birthday a Jos. To mu ba za ta zo nan Kano ta yi mana birthday ba, kuiwa a waje. Wallahi ba za a yi mana wannan ba. Ta manta da ita rayuwa gidan wani za ta gobe, kuma an manta fa idan duniyan nan fa ba madawwama bace ba fa, in fa ba nan akwai lahira. Ku gaya mata gaskiya, ku gaya mata Allah. Wallahi tallahi irin wannan shigar da take ta banza ta rika tuna, gara ta je ta rungumi ƴan uwanta da kannanta marayu. To ai ta gani take burgewa take haka ne. Burgewa kasiyatin ariyatin shine burgewa. To sai mun gaya mata Allah wallahi. Ko ba sa so sai mun gaya musu gaskiya. Kuma ba za a zo a yi mana wannan shirman a nan garin ba. Yauwa Kano garin bayan Allah za a zo a kawo mana ya ga kowa tsatsu su zo su rinƙe mana watsewa ana ja mana zagi ana duka yan fim halin mu daya. A'a the globe is the kind of malaria. Nan daga arewacin Nigeria. Ofishin gwamnan haka ban sakatariya. Rahama, are you ready? Yes.